le akai vaile le le uchi lo manga me vaile akai vaile le le uchi lo manga na veje ngaze kia anasa ona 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 me vaile akai vaile le le uchi lo manga Zampala alhaji kabiru lawali nazo ankalanje mu a kana dazena daka najeri yaga baki de doson halala berenin anka lana da ankana daka turawa da larabawa kowa ya taho garin anka don anye mace roma yese buwa da anye mace roma anka bai gaya ya kai mai rai kaka da mai kasun ba ya haɗe ankali mai haulu kaka da mai kasun ba ya haɗe ankali mai kasun ba ya haɗe ankali mai haulu yana ankana waɗin wakai ka bai bayan Jibaka albaraka sarikin zamfara farin gani mu fatar da mu kai koyaushe aliko jibaka albaraka sarikin zamfara farin gani mu fatar da mu kai koyaushe Allah jibaka albaraka sarikin zamfara fari mu fatar da mu kai koyaushe Allah jibaka albaraka sarikin zamfara amaduwa mu hadara mu kai koyaushe Allah nufa da galawali sai kai mu fatar da mu kai koyaushe Yusuf mu hadara da mu kai koyaushe bai na ye kai mai leni yanzu oje roma thank you my god Sorry.
ye ma shi chiro man anka ya la anka na fadin aye ma chiro ma ba abaka to dire ni da kau ya shin wasa dire ni da kau ya shin wasa ya ele ke sai ke dan bala ya ce ma shi ka ga hanjiya kaye ma ne ce roma bayan sarki sule ba kwaya bayan sarki sule ba kwaya ba su me bayan akai mai gani ya ce ho ce roma ga wani dan sarkin zamfara kaye bi da bai sa uba can ne gane shi kasuwa uwa sagu kare bakwai ya dauri shi kuma kare bakwai ya dauri Allah azaba da karen wa butai ne kai kare a kai mai dangi a mai kaje talaka dangi a mai kaje talaka yo sai dangi a mai kaje talaka yaro kai ru zane bere ne anka ni ishe jiro ma anka abenda ne fadi sai ya kwai ruza ne bere ne anka ni ishe jiro ma anka abenda ne fadi sai ya bai bai ya kai mai re na yo sha o anka shiri ne na yo sha o anka shiri ne yo bai bai ya kai mai re Eu sei onde eu amo, me vale.